Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ka sauke lambar wayarka gaba ɗaya daga network. Idan an kira ka gaba ɗaya ba za a same ka ba, kuma wayar naka tana buɗe. Amma kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Idan bidiyon ya burge ka kuma sai ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura a duk wani social media, wani group na chatting, domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka amsa. Kamar yadda na gaya muku cewa zan nuna muku yanda za ku sauke lambar wayanku daga network gaba ɗaya, wanda za ko da an neme ku ba za a same ku ba, kuma wayar taku tana buɗe, wanda ku kuma za ku yi amfani da ita duk abin da kuke so za ku yi da ita, ba tare da an san kuna amfani da ita ɗin ba, amma ku ba za a same ku ba. To wannan hanya ce mai sauƙi, wasu sun san ta, wasu ba su sani ba. Kun san shi al'amari na ilimi, za ku ga an yi abu kala ɗaya, amma kowa akwai yanda zai fassara abun, yanda zai amfani da shi, domin cewa ya ƙirƙiri wani abun wanda cewa zai amfani jama'a. To abin da nake so in nuna muku shi ne, farko abin da za ka yi, za ka zo ka shiga wajen kira na wayarka. Misali nan wajen dial call, za ka shiga wajen kira na wayarka. Idan ka shiga wajen kira na wayarka, daga nan sama ga wajen yanka nan wani layi guda uku nan, sai ka zo ka danna. Ga wani wuri da aka nuna setting a kai, misali za ka danna setting. Idan ka danna setting, ya danganta ga kalar wayar. Idan ka danna setting, za ka je ka nemi sim, sai ka nemi wani sim kake so ka wannan. To kamar wannan dai tsarin da ta zo da shi, kun ga wani wuri nan da aka nuna call account, sai ka danna a kansa. Idan ka danna a kansa, sai ka zaɓi layin da kake so ka sauke a kan wayanka, wanda cewa ko da an neme ka ba za a same ka ba. Abin da za ka yi na gaba shi ne, sai ka danna a kan layin, ka zaɓi layin kamar haka. Idan ka zaɓi layin kamar haka, to ga shi nan sai ka zo ka shiga wannan tsarin da aka ce call forwarding. Misali sai ka shiga kan shi, sai ka ɗan jira shi, kamar haka. Idan ya fito, ga shi nan zaɓi na sama, zaɓin farko kenan wannan yana off. Abin da za ka yi na gaba shi ne, sai ka zo ka sa lambar wayar a kai. Abin da na manta a nuna muku shi ne, bari ku gani. Kun ga yanzu misali, wannan shi ne lambar wayar layin da nake so in amfani da shi. Misali, lambar wayar layin kenan, wanda zan sauke daga kan network, layin wayar da ke cikin wayar kenan. Kun ga misali kamar haka, kun ga wannan shi ne lambar wayar layin. Kun ga wannan lambar? To bari in gwada kiran lambar ku gani, yanda za ku tabbatar da cewa wannan ne. Kun ga misali, zan kira lambar kamar haka. Bari in kira lambar ku gani. Za ku ga kira ya shigo a cikin wayar. Bari in yanke kira. Kun gani kamar haka, na yanke kiran layin kenan. To bayan na yanke kiran layin, abin da za ku yi na gaba, abin da na manta a nuna muku kenan. Misali, abin da za ku yi na gaba, za ka zo ka shiga, mu koma can inda farko na nuna muku. Misali, ka zo setting, ka shiga call setting. Bayan ka shiga, ka danna kan layin. Kun gane misali, sai ka zo ka danna call forwarding. Idan ka danna call forwarding kamar haka, za ka jira shi. Dan na muku haka ne saboda nan gurin sai ka zaɓi zaɓi na farko. Idan ka zaɓi zaɓi na farko, abin da za ka yi nan gurin, sai ka zo ka rubuta misali lambar wayar za ka sa a wurin, wanda aka kira da na kan wayan, shi za ka sa a wurin. Abin da za ka yi, sai ka zo ka rubuta +234. za ka cire 0 na farko na wannan za ka cire 0 na farko, ma'ana
idan ka sa +234 tunda 070 ne sai ka ce 70, sai ka ce 70 kamar haka, idan ka sa to wannan shine ainihin cikakken layin. Abinda za ka yi kawai shine sai ka cire ziron farko, ziron nan na ƙarshe sai ka cire shi. Kaga maimakon adadin ya baka nambobi guda wannan mai 90 ƙarshe din nan sai ka cire zero din. Idan ka cire zero kaga kamar haka shikenan, sai ka je ka wata za ta baka update, wata kuma za ta baka turn on. Kaga kamar nan ga turn on a nan gurin, ka gani sai ka zo ka danna akan shi. Idan ka danna akan shi kun gani kamar haka gashi nan, to kun ga abin da yace forwarding all call to kaza da kaza, to kuma babu wannan namban wanda ka sa a nan, babu shi kwata-kwata online saboda an cire zero ɗin ƙarshe. Ko ka kare? To bari in kira ku gani. Misali, bari in kira layin kuma ku ji yanda abun zai kasance. Za ku ji abin da za a ce. Kun ji ko? Kun ji abin da yake yana nuna babu ma kwata-kwata ma wayan tana ana nuna bashi. Za ku ji ƙaran alert ɗin wannan ɗin kamar haka. Kun ji ko? To wannan hanyar shine zaka bi. Ta wannan hanyar zaka bi ka sauke layinka daga network, babu wanda zai iya fahimtar cewa kana kan online, amma kai zaka yi amfani da wayan, zaka iya kira da wayan komai da komai, ka yi WhatsApp, ka shiga internet, ka yi data ko, amma kai ba yanda za a yi a same ka, ba za a san yanda za a yi. To idan ka gama kuma kana so ka dawo da shi fa ya zaka yi? Nan ta wannan hanyar da ka bi nan zaka sake bi. Ka gani ka shigo nan gurin misali wajen layin nan guda uku dai gashi nan zaka sake shiga. Ku fahimta da in ka shiga wajen kira wannan layin guda uku nan zaka sake shiga, ka koma wajen setting din nan kamar haka, sai ka dawo ka sake shiga call setting. Yanda ka bi dai tsarin da ka bi, ka sake hawa kan lamban kamar haka, sai ka sake dawowa wannan call forwarding din, call setting. To kun gani sai ka sake hawa kan ainihin na saman inda ka sa wannan lamban nan, sai ka sake danna shi kamar haka. Idan ka danna to nan gurin ka gani ga inda aka sa turn off, sai ka zo ka danna turn off a ciki. Kun gani? To bayan ka danna turn off shikenan ka dawo da layin ka daidai. A lokacin duk da aka neme ka za a same ka. Wannan hanyar shine ita zaka bi ka sauke layin ka daga network gaba ɗaya, wanda babu wanda zai iya samun ka akan wayan nan har sai lokacin da ka gama abin da kake. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to kai mana comment, insha Allah za mu baka ansa. Sannan kuma ina tunatar da ku cewa in ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.